shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yammacin Najeriya. Na joni da ake ce ma Mustapha Sarkin Kaya, na fito na yi magana bidiyo. Na ce gwamnatin Zamfara da ta gabata ya ce mina ne gata tsohon gwamna sheri ne aka yi me to me ta baba ana mai sheri ko me ta baba gaskiya abu in ka je ka bincika in ma baka san ma'ana abun ba. Abun da muka ce dan mai gari kanin bashari ne uwa ɗaya uba ɗai, kuma mun ce dan ta'adda ne kuma yana rike da bindigogi kuma yana zanne dajin Maradun. To kai in baka da masaniya duk 'yan Najeriya sun sani, duk duniya ta sani an taɓa wani abu ƙaya wanda ya ɗaure ma duk duniya kai. Duk mai hankali ya san an yi shi kuma ya san ya faru. Wa ya sace 'yan matan ƙayan Maradun? Lokacin da an ka kwashe su aka kai su daji aka yi garkuwa da su, wa ya sace su? Kai ya ka sace su koko ni? Sai tambayar ka muke yi, tunda ka ce bashari ba dan ta'adda bane, tsohon gwamna bai da sa hannu, to tambayar ka muke yi, gare ka an so su koko gare ni? Mu mun ce bashari ya an so mutane kuma ga kane ne wanga dan mai gari sun ka an so mutane, kuma duk duniya ta san an saci yan makarantar Kayan Maradun. To bindigogin da an ka saci yan matan Kayan Maradun suna hannun wa? Ka ce bashari na tare da jami'an tsaro na tursasa ma Turji shine yan matsu. To in tambaye ka inga kake dabba jahili, me ya taba kawo maku bindigatawa? Ya faɗi guda wanda taba kawo maku. Tafiye nike, ina nike zuwa, ina yadda me ni? Faɗa mani cikin Najeriya in ga haka so in zo iyo ma lalura. Kai da jahili ne baka ma san kai ba. Ka fahimta ko? Mu abunda mun ka ce bashari yana da daba daji kuma tana kai ma Zamfara da Kaduna da Sokoto hari, kuma ba ka da dama ƙaryata wannan maganar. Tunda in kana da dama bindigogin bashari da aka dan mai gari ka anshe su ka kai ma bashari, ka anshe su ka ba gwamnati. Kuma mun ce gwamnan Zamfara tunda ya ce ya yi sulhu da bashari ma ne hito ma 'yan jarida da kowa inga Kabiru ya ba da makaman shi a yi magana don ba ka so a faɗi gaskiya. Mun ce Kabiru dan ta'adda ne, mu na fatattake shi, amma gwamnati ta je ta bashi matsugumi, kuma shi ne mu ba zargi ba ne muke dimon gare mu, kai ka zargi. Sunana Haza Salamu, na gode Muhammadu Bello Turji. Duk wani mai tababa ya je ya bincika, kuma akwai wani bature da aka sata a yankin Mafara, wa ya sace shi? Zan kawo maku hotunan dan mai gari kanin bashari uwa ɗaya uba ɗaya tare da shi ya aka yi tunda dan mai gari na daji, ya aka yi ya haɗu da wannan baturen. Zan kawo inga an ka kawo yake tare da kuɗin garkuwa da wannan baturen miliyan 60. Zan kawo inga ya garkuwa da shi tunda kai kana kare bashari ko kana kare Matawalle, ba kama da wayo, ba kama iya kare mutane ba. Ka ce abin da ake a yi bincike, ba wai ka ce a kare wani baturji na zargin wani. Ba wani wanda nake zargi, abin da gai gaskiya ne. In ma ba kaso a faɗi to an faɗi, in ma ba ka jin daɗi a faɗi kuma an ƙara faɗi. Na gode jama'ar duniya, ku san matsalar da muke ciki. Ni ba wani wanda ya dame ni, in kuma akwai wani yadda ga kamar na damu to ya basu su ci gaba da kashe mutane. Haza Salamu, na gode Muhammadu Bello Turji.